shi wannan annoba ya kamata mu jawo hankalin al'umma. Waɗannan abubuwan da sun shiga ko'ina, kusan ko'ina, kuma da an ji su. Magana da take ta yawo a cikin kafofin sada zumunta wanda nake so ita ma in ƙara jawo hankalin al'umma kanta shine magana cewa an killace mutane kuma babu abin da ake yi musu na daɗaɗawa. In fact, wasu ma cewa suke yi ita coronavirus wadda ke kawo ciwon covid-19 babu ita ko kuma wani abu irin wannan. Wasu kuma suna kawo maganar yunwa da sauransu. To ni a ganina ya kamata mutane su lura da cewar shi dai covid-19 akwai ta. Wannan abu ɗaya ne da ya kamata gwamnatoci yanzu kula su gane. Gwamnatoci wanda mu 'yan siyasa ke kafawa, abubuwan da muke yi muna yi ma al'umma ƙaryayyaki da alƙawurran da ba a cikawa musu. So sai ya kasance ma idan kana gaya ma citizen ɗinka abinda zai taimaki kanshi da kanshi sai ya ɗauka kamar ai wancan ƙaryace wadda ka saba yi. Shi yasa gwamnati yanzu waɗanda ke rike da gwamnati daga gare ku sai mun koyi darasi na cewar duk abin da za ka yi ka faɗi kai gaskiya. Ko don irin wannan kada ka zo ka ce ma mutane a yi kaza kuma su fara ɗaukan cewa ba gaskiya kake ba. Saboda yawancin abubuwan da ya sa da gwamnatocin ba su, har wani gwamna ya hito da bakin shi ya ce ni cuta ta kama ni, wannan cuta da ake gudu ta kama ni, amma ni na ga mutane da dama sun faɗi cewa wannan gwamnan ƙarya yake yi, yana neman al'umma ne su ba shi sympathy, watan a ji tausayin shi, ko kuma ya ji an ce wata jiha an ba ta gudunmuwa shi ma yana so a ba shi gudunmuwa nan jihar. To ina tabbatar mun mutanen da ke shugabancin al'umma, idan za ka ci gaba da shugabancin al'umma kana gaya masa abin da ba daidai ba gaskiya ba, ko kuma kana faɗin abin da za ka yi ka kuma ƙiyin shi, ko kuma ka kauce ma hanyar da ka ce za ka yi, to haka hawa mutane za su ringa ƙin yadda da abubuwan da muke faɗi. In dawo kan wannan cuta wadda ke akwai, al'umma, jama'a, magana ce na ciwo. Kai ne yanzu gwamnati tana nuna maka ni na kasa, ni ban da shiri rikakke da zan hana wannan abin ya kama ka, ko kuma in ya kama ka in maka magani. To abubuwan nan guda biyu ne. Ita dai cuta wadda ake magana yanzu a covid-19 ba ta iya kai kanta ga dan adam. Dan adam ya yi tari yanzu, cutar ba za ta hau bisa iska bane ta tafiya har sai ta je ta taba wani dan adam din. A'a, amma idan dan adam din da zai yi tari wanda ke da cuta yana kusa da kai, to idan ya yi tarin miyoyin shi ya fita ya fada bisa kai, shi yasa ake cewa a dan ba da tazara idan ake tsawa. In dai har ya mai ta wada bisa kai, to kana da akwai likelihood na kai ma kana aika mata. So kaga abin da gwanaye watan professionals, su likitoci da masu aikin jiya ke gaya mana a nan shine ka zamna gida, ka ba da girman tazara da kai da dan adam da dan uwanka, shine mafi al'ala, mafi amfani. To gwamnati kuma ta gaya mana cewar mu yi hakan. To masu kallon kamar wannan abun baya da ba gaskiya ba ne, ya kamata in ma baka yadda da gwamnatoci ba cewa su ne maka magana ta ba daidai ba, to ya kamata ka tsaya ka lura da facts. Yanzu zaman da ake an ce mutum kusan miliyan guda sun kama wannan cutar, 800,000 da wani abu sun kama wannan cuta. So kaga wannan facts ne, wannan gaskiya ce. Sannan kuma an ce wajen kusan 50,000 mutane sun rasu saboda wannan cutar. Kaga wannan gaskiya ce. Saboda su kasashen da ke faɗin waɗannan abubuwan su ba sa ma al'umma su ƙarya.
su ne in suka kasa yi ma al'umma su wani abu suke cewa ma na aji aikin, ni na aji aiki saboda na kasa yi ma al'umma wani abu. su ba irin mu bane, ba irin shugabanninmu da muke da su bane, ba irin mu 'yan siyasan mu na ƙasar mu waɗanda ke iya yi ma ƙarya ko su gaya maka abin da ba daidai ba. To kaga in kai nazari ka tsaya ka lura, America mutane wajen 5,000 sun mutu, Italy mutane da yawa sun mutu, Spain mutane da yawa sun mutu, in fact har Saudi Arabia, nan ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Iran, ƙasashen musulmai ne, mutane da yawa sun mutu. To wannan gaskiya ce, fact ne, yana faruwa. Mutanen Saudi Arabia ba za su yi ƙarya mutanen sun mutu ba, ba za su yi ƙarya akwai cuta a wurinsu ba. Mutanen Iran su ma haka ba za su yi ba, ko saboda addinin musulunci ya hana shugabanni su yi irin wannan ƙaryayyakin. Therefore, ɗan uwana, magana gaskiya akwai wannan cuta, so kamamance da watan gwamnatocinka suna gaya maka abin da ba daidai ba, ka tsaya ka yi aiki da abin da ke faruwa a cikin duniya. Mun gani America ta kama, China ta kama, Italy ta kama, Spain ta kama, dukkan kusan Europe gaba daya sun kama, nan Afirka kasashe da dama ga sunan sana kama, nan Niger makwabciyarmu ita ma ta kama, Saudi Arabia ga sunan sana ta kama. So wannan facts ne, wannan gaskiya ce, don haka mu tsaya in ma baka yi aiki da wancan ba, to ka tsaya ka aiki da gaskiya. The only way da za ka kiyaye kanka daga waɗannan abubuwa guda biyu ne. Na farko, ka yi amfani da shawarorin da ma'aikatan lafiya suke bada, ga suna ana ta rubuta kuma ana faɗi a rediyo da ko ina kowa na ji. Don Allah, don annabi, mu daure mu yi amfani da su, ba dan kowa ba, dan kanka da iyalinka.